da a ce zuciya tana hukunta gangan jiki ba na tantama da sai ta wulakanta ka ta yadda kake tozarta ta ana mata kallon kamar wata kare. Wasu za su ga laifin kare a matsayin mara zuciya. Amma kuma ba na ganin laifin sa tunda idan yayi nasin yayi nacin yana samun abin da yake so. Kenan kai ma kana daukan zaka samu kenan? Kware da gaske. Saboda kin fada mun cewa dalili ne zai hana ki amsan soyayya. To me yasa zan hakura? Bayar Allah, me yasa ba za ki amsa soyayyarsa ba? Alhalin kuma kin san ya dace da ke. Yaudaranta aka yi. Ana sauran kwana kaɗan bikin ta. Ta ya za a yi ta ƙarin kuskuren ba wa namiji dama ya yaudare ta? Idan har yaudara zai sa, ba za a ƙara amsar masoyi ba. Me yasa muke neman kuɗi? Suke wahalar da mu, ba ma dainawa. On your YouTube channel, Sanin Masoyi TV. Assalamu alaikum masoya na fadin duniya baki daya masu kallon fina-finan mu da ma wanda ba sa kallo ina muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa yana nan lafiya kamar yadda kuka sani ni ne naku Musa Imam Faruk a cikin film din Sanin Masoyi to ina so zan kara jawabi akan film din mu na ilimin so da muke kawo muku shi duk ranar litinin da misalin karfe 8 na dare a wannan YouTube channel din namu mai suna Sanin Masoyi TV. To bayanin da nake so in yi shine akan dai mutane masu cewa lokaci yayi kadan ina ga nayi wannan bayani na biyu kenan zan yi yanzu to ilimin so mun riga mun dauka adadin wanda muke so mu dauka to idan muka gama kawo muku wanda muka dauka za mu kara lokacin sannan kuma idan kun fahimci ilimin so ba abu bane dama wanda sai an ja shi da tsayi kamar misali an samu matsala ne an warware matsalan to idan kun lura haka yake tafiya yau misali ga wasu suna soyayya sun samu matsala to sai aka zo aka warware ta to kun ga ai shikenan magana ya kare to amma babu damuwa insha Allah za mu yi kokari mu kara muku lokacin tunda duk abin da muke dan ku muke in ba ku ba mu haka zalika idan kuma babu ku ai mu ma ba za mu yi ba saboda haka muna tare da ku 200% mun gode da soyayya da kauna da ake nuna mana kuma ku ci gaba da subscribing na Sanin Masoyi TV mun gode sosai sannan kamar yadda nake muku bayani dai idan yau ka fara kallon mu a duk lokacin da kake kallon film din mu na ilimin so ko Sanin Masoyi idan ka ga wani gyara ko kuma kana da wani jawabi a lokacin da kake kallo akwai number tana nan akan screen din wayanka ko TV in ka kira kai tsaye zaka sami ni Musa Imam sannan ka gabatar da duk wani abu da kake so ka sanar insha Allah kuma za a baka amsa kuma za a sanar da kai iya daidai yanda muka ga cewa za mu iya to ku huta lafiya.